Jama'a bismillah ku fa. Dan alaji mai ci da marayu ya zo. Uban marayu. Ba wai. To dan aje wani shi alanto. Kin samu babban gata cikin halittu in za a duba sunan ki ya inganta. Zainab an karɗa miki halin ki ya bambanta. Abin da nake gama. Je uban marayu ya ci da mu. Na ji daɗin ranar je wallahi. Kai. Ayi tsaga kullu soyayya. Assalamu alaikum jama'a. Uban marayu kake. Shugaban marayu kake. Kaga shugaban matasa. Jama'a bismillah. Uban marayu kake. Karfe ne kuwa wanka. Shara minti biyu ai lokacin ya kusa. Dan Alhaji ya kusa karasuwa zan cin kushi fa. Dan Alhaji kake. Kaga dan Alhaji mai ci da marayu. Sai fa kun dafe bincike ya tabbatar min da ina da COVID-19 coronavirus. Covid?